wallahi ba za mu yadda ba billahi la ilaha illallah ba za mu yadda ba kaga ya hakuri malai saku malai saku ya hakuri wannan mutumin ba za mu barki ba a matsayin ka na shugaba a garin nan kai ita gona ce mu da duk abin da ma bai faru ba wallahi duk abin da bai faru ba gidan da ne salamu alaikum sallallahu alaihi wasallam to ai ina ga cewa wallahi jama'an garin saka manyan gari kaman ku a ringa irin wannan hayaniya ai ba daidai bane haba malai saku malam bala manyan gari ai jama'ar gari ne mallima amma manyan gari ai bai kansa saka ba man bala assalamu alaikum wa alaikum assalam mallima abinda muke so da kai abubuwan da ake a garin nan ya isa gaskiya ne muna son ka shige mana gaba da sace-sace da kashe-kashe da ake ba wacce muke da dika wuce gaba mu jagorance mu je mu kashe ƴar kabila kai mu kawai shige mana gaba mu je mu kace ta kawai subhanallahi subhanallahi idan fa hankali idan fara ya baci hankali kar ya gushe ya kamata ku hankalin ku da jikin ku ko da fa da gaske a ce ba zargi bane a ce an kama ƴar kabilan nan dumu-dumu wa alaikum salam barkanku da zuwa inda a ce fa da ko a ce fa da gaske ne an kama ƴar kabila dumu-dumu da wannan laifin mu hukunci baya hannunmu dole in ma ta tabbata sai dai mu dauke ta mu danka hukuma amma mu ba daidai bane mu dau hukunci da hannunmu jama'a assalamu alaikum wa alaikum salam na zo na tare zancen ku rabi so ban ji me aka tattauna ba amma na gane me ake nufi ai a bayyane magana take magana ta Allah wannan abin da kuke shirin aikatawa kuskure ne babba gaskiya ne kuma ina mai tabbatar muku idan kuka aikata wannan abin ne yanzu kuke kokarin zuwa ku aikata sai kun yi da na sani Allah kiyaye eh sai kun yi da na saboda kun san dai cewar kun tabbatar da cewar ni mai ilimi ne a garin gaskiya ne mu duk jahilai ne duk a duk nan mu jahilai ne a to ba haka ba karatun ka magance mana masiba da muke tafi kai da ka ta mala da ka ta mala hakuri ya kare a garin nan yayan mutane sun zama kamar buredi yau a dan wannan gobe a dan wannan nan gaba ma mu za su ya hakuri ni ban ce karatu na amma ba a ƙarya da karatu gaskiya ne ko kai wallahi sai ya ƙaryata ka wannan gaskiya ne kaga dai wakilin mahaukatan garin nan ya faɗi gaskiya ya san baya mana adalci ƙarya ga sarkin mu na wallahi ya sani ƙware kwa ko ma menene dai abin da yake faruwa shine wannan abin da nake gaya muku shine wato ƴar kabila da kuke zarginta ba ta da hannu a cikin wannan abin gaba daya domin ko ni ne da ita muka je muka samu hukumar ƴan sanda muka gaya musu saboda su shigo su taimaka aje a karbo mutanen nan kun ji ko eh kun ji ko amma babu sa hannun ƴar kabila kwata-kwata a cikin to kun ji ko cikin lamarin mu mun yi haka ne dan mu taimaka a garin mu ita ma saboda yanzu me ya rage ai ita ma ta zama ƴar gari to ka ba gari muka je muka kira hukuma dan su zo su shiga cikin wannan ƙauyen su fito da mu su kwato mana abin da yake ba wannan ma Faisal Allah saka alkhairi amin ya Allah eh gaskiya ne Allah saka alkhairi amin abin da nake so da ku dan Ibrahim kai garba ku je ku kirawo mai ƴar kabila wannan tawani da ita ne wannan tsakanin ne ita ne ku je ku kira ku ta amma wannan tsakanin ne ita ne kira eh ba wannan matsalar bace wannan matsalar tsakanin ni da ita ne eh ku je ku kirawo ta wannan akwai tawa da ni da ita ne eh Faisal wannan ni da ita ne a kirawo min ita wallahi ba zai yiwu ba ƙarya ne mace ta iya ɗauka hannu ta maran wallahi ko ƴan gwalce sai na ci mutuncinta yanzu tun da na ba da wannan kwangilar a je a wulaƙanta ta wallahi sai an wulaƙanta ta za ta gani a ƙwaryarta nan dama kullum in ba a zo an same ka kana surutu ba to ba kai ba ne hanyoyin ka ɗera ɗari ne ba ɗaya ba wanda ban sani ba in rayuwar Lagos ƙarƙashin gada har mace ta mare ni wallahi ko ƴan gwalce ba zan ƙyale ta ba na gaya ma yarinyar nan fa ziga ta ake ba halinta ba ne esther ni za ta yi wa bultunci to gidan da take zaune ainawa ne me naka ne kuma zan tashe ta da kai maka je aka ba ta kuma sai na tashe ta sai na ta gayyara ta sai ta wulaƙanta a garin nan
haka ne kuma na kulla mata kenan na dora mata karan tsana haka ne wannan damuwar kace duk deja duk wai kai menene ne haka ne dan Allah dan Annabi sai muna magana kawai sai ka danga yin shiru kana son koyar da kai kana girgida kai kai ubanka ba jangwala gwada ba kai wani abu kamar yaya akwai wani abu wani abu ne wannan da baka son ka gaya min yake ta damun ka ka gaya min mana kullun ne ma magana sai ka ce akwai wani abu akwai wani abu wannan abu dai akwai wani abu garus ni wannan wani abin taka ta kishe ne ka je kai ta rike wani abin ka tunda ba za ka iya bayyana min ba na baka lafiya garus kece Esther ko Yes ki zo mu ji ana neman ki ne a fada fada lafiya dai ku to mu ma ba mu san ko me ke faruwa mu kika je kya gani okay I'm coming ta gaba mu ji yes ka Ban ga kin dora abinci ba. Ba ke dora girki ba. Wace irin rayuwa kika dauko ne wannan? Wani irin tsari kika fito da shi? Ha ba mai gida. Ba ka gan halin da nake cike ban da lafiya. Na yi amayya fa sau 20 sannan kuma wallahi ka san amai da kan hanjina amma tsakani da Allah ka ce wani dora abinci wannan wani irin rashin tausayi da rashin imani. Me ne rashin tausayi anan? Ai abincin ya kamata kina rashin lafiya ki dora. Yadda ko mutuwa kike zaki mutu ki shiga aljanna akan bautan miji ne kai kin san darajar aure kin san me abubuwan da mace za ta yi wa miji ta shiga aljanna hatta girki da yake gani a tafi azaba magi zuwa da dan nan kamar kin yi umara ne lada ne daba daba ba kai me zaki in ba bautan aure ba me gida bakin kai sai ruguntun kashi kuma wallahi wanda bai san ka ba ko na rantsa da Allah sai rantsa da Allah Allah ne a cikin ranka kana kiran aya da hadisi wannan tabbasa gane amma Allah abin da ke cikin ranka wallahi billahi ba shi mutuwa dai dole ce sai an mutu bara ma ki je in gaya miki kai ka zauna ka jira duniya kai a kai da kike gudunta ai akan bautan miji ne baki da wata daraja fa da tafi aure in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama darajar ku guda biyu ce dakin mijin ku ko kabarin ku in baka ba ku kabarin ku kasance kuna dakin mijin ku in ba ku dakin mijin ku ku kasance kuna kabarin ku ifa kai na ciwo yake da ka dame ni matsala kenan matsalan matan bahaushe kenan wallahi yanzu in kabila ce nake aure wallahi da komai komai rashin lafiya wallahi sai ta girka abincin anti muna kwanta za ta fita suje su nemo mana abin da zamu ci ni ban taba ganin irin wannan rayuwa ba in dai baki zama motar kwana-kwana a nan gurin ba kan kuka wallahi baki burge ni ba ki zama motar kwana-kwana ki karanta majiniya zan kuma shiga daki ba girki tunda ba za ki girki ba zan shiga daki ki ci gaba da kukan kukan ki ya dame ni in fito ki ga yanda za mu yi da ke Alhamdulillah ga Bahausa yar kabila ta bayyana amma Faisal da ka dan matsacin ta dawo nan sai an fi fahimtar zancen nan a ta dawo nan a'a to Bahausa
dawo daga nan eh zo kake sa kiranki ai mun zama daya a'a ba dawo ba shi can a'a ka fi kyau kusa da ni hukuma inda ka fi kyau a kusa da ni Faisal ka fi kyau anan kusa da ni koda tana jin Hausa akwai kalmar da in ka rikice mata sai ta turanci sai ka fasara mini ba Hausa ki saki ranki eh ki saki jikinki yanzu mun zama daya yanzu ke ma yadda nake dan gari ke ma yar gari ce eh ki saki ranki ba Hausa tambaya zan miki a gaban jama'a dan wannan kashe-kashe da ake dan dauke-dauke da ake na mutane kai dan dane ma dane ma dan tsaya mana ai sama in Hausa sama ta fahimci Hausa ta eh kai ne ai zage maka in nace mata dan ta fahimta Hausa eh ai so a yaren sun saka ta dan da yawa kenan akwai banzan yare wannan wannan yaren banza ne wallahi a ce dan shi ne ba ta mana da yare eh dan ya gudu wannan irin yare ne wannan ba Hausa an zo mana da wani yare Faisal kin gane ba Hausa ke fahimce niki na ku eh kar ki daga hankalinki yau wannan garinki ne dan wannan dauke dauke da ake da dan sace-sace da ake dan kashe-kashe da ake yin nan me kika sani akai a ku dan yakuri ya ku ji ba ne me ta sani ba a ku dai dai an gama ai amma Faisal yauwa ya soke ko to ta ce ka soke tana nufin ba ku za ta yi bayani da kanta shikenan muna jinki ba Hausa ni gaskiya ban san komai akan abin da yake faruwa ba na sani ni kamar yadda wannan abu yana damun ku a ranku ni da kaina ba daɗi nake ji ni na san haka kai ƙarya fa wai zaka bar wannan dan Allah ka shiru ko kuwa zaki dan Allah ka shiru ni na san haka ba Hausa eh ci gaba ni na san haka ni ma I am not happy eh wato I am not happy ni ma ba na jin daɗin abin da yake ba sai ka fasa ai tana za ta iya faɗa da Hausa eh ba ta jin daɗi ta ma na sani kuma eh ni ma ba na jin daɗin abin da yake faruwa so shi yasa ma na nemi waɗannan mutanen na kira su da ni tare da Faisal muka kira waɗannan jami'an tsaro da suka shigo sun je su nemi wannan yaro a daji ni na kira su duk bayani in za ta yi sai ta taimin so duk bayani in za ta taimin sai ta taimin so ba Hausa ina jinki to shine ba ma hakan kadai ba in Allah ya dada mana ce zan zo zan nemi izinin ku dan in nemi mutane daga cikin birni jami'an kiwon lafiya don su taimaka mu zo mu gyaggyara wasu abubuwa game da lafiyar mu a nan garin idan za a bani ba saki da mai izini ba yar gari ce ke akwai kawarya eh su shigo akwai polio da ake wa yara yara kanana tun suna kanana kafin wanne ne ma'ana ok wato da rigakafi yawwa eh ok wannan ke dan kamar da yawwa ana iya diga ba dura ana ya diga musu eh ba komai eh wato yara suna kanana dan wasu zaka ga za su iya tashi su girma da wasu irin cututtuka da ba shi ba idan ba a yi rigakafi ba ba Hausa ai mu yake yaro yana iya su zo kawai kai malima malima har kai da wannan magana bari ta gama yawwa amma to shine banda shi kuma akwai tazara wato tazarar child spacing eh ma'ana tsarin planning na family planning za a ba mu kuɗi akwai uban da ya isa hana na za a ba mu kuɗi kai za a ba mu kuɗi babu wanda ya isa hana na haihuwa a garin za a biya mu wanda ya kai dan Allah ku yakuta gama ba haihuwa ce ake ba kaga hikima da nace ka gina ka fita kuɗi da ni ma'ana za a rika bada tazara din daɗin talaka a duniya haihu ka ayyata mus gaskiya ne kawai shine in noma ta yi su je noma ai maka yammaci da safiya a gaskiya ne kawo haɗi gona wannan gaskiya gida ita ta koyi wannan gaskiya ne tazara haihuwa tana da kyau a addinance na musulunci ba addinance ba ka iya ciyarwa ba ba da lafiya ka ga jira ciyarwa kai in ka tara su da yawa ƴaƴan da yara ka ce da da gidan ku kuku nawa ne ka sa ciyar da kai mun haihu Allah ya ma albarka wallahi in ba hai na haihu ba sai mun haihu wallahi ni fa ba haka nake ne babu wani wanda zai hana ka haihuwa kawai child spacing wato tazara abu ne da ana iya dinga taimakawa uwa da kuma ɗa da za ta haihu lokaci idan ana wannan abubuwa za ta samu lafiya ita ma idan ta haifi yaro za a ɗan ba ta lokaci ta ɗan samu a kawai din ƙarfin jikinta da kuma lafiyarta me za a baka kai da ake sa mata taimakawa rayuwarka yawwa akwai magunguna da ya kamata uwa assalamu alaikum ba Hausa na'am kin gamsu da ingancin wannan abu eh sosai to nana ka a matsayina na mai gari kuma limamin garin nan da yawuna na amince ke gayyato su so kuma duk wanda yake da jaya ce ba zai ba kai kai yawwa kai ku gane abin take ne sai ba mu gane ba mu gane ba inda liman ya gama yanke hukunci ina da shawara a matsayina na dan garin nan cikakke kuma haka ni ina ganin tunda mallin liman ya zabi soyayya fiye da mulkin sa ya kamata a cire shi daga rawanin sa ba komai ba komai ga ba Hausa duk abin da sai ta sa su a ciki ba komai saboda haka sai mun fatar da kamanni
sai mun canza shiga yadda ba za ta gane ni ba ina ganin kun gane ma'ana ba sai ki ah mala ji kula mun da kai ya shi ne ya tura don shi cikin gari yana cikin gari ba ma da shi ko shi sai ba kula ji siya ki ba sai wannan ba ka wannan kula ba ka sai kira la la abin da zai faru kai ka suno mana da wannan kula kula an bar shi wannan ba shi da amfani wannan good boga da don shi ka fara ta da shi ko wani ba kutum banki Allah kware mu kai wannan mu huta. Ni ba bacci nake ji. Yayi bacci ka kwanta an wala mayunwaci. Kawai ka bar wannan kabilan tana ba mutane maganin ƙarya, maganin ƙarya. Ina rantsi Allah sai na sare mata kai. Okay, akwai zawo ne? Muna rubutawa. Wannan manyan mu idan sun zo gani suna iya gani manyan naku sun ci abin da bai kamata ni na faɗa ba